haɗari ne gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka nake so ka duba mu. Ka duba duk abin da ka gani kai wa mai martaba bayani na gaskiya, domin ni na san irin aikinka. Abin da na gani yana da ban tsoro. A faɗa mana shi komai tsananinsa. Abin da na gani zai iya tafiya da kafatan wannan masarauta gaba ɗaya. Abba, na yi takaici da ka zuwa matsayin mahaifina. Da ana zaben mahaifi, da ban zaɓe ka a matsayin mahaifina ba. Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa. The battle of throne is precarious. It may cost your life and sabotage your future. Roger Productions dramatize another mind-blowing epic movie, Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa. Dukkanin mu nan al'ada ce ta kawo, ko babu komai da ranmu da lafiyar mu ba za mu bari wani abu ya zo ya bi karfin al'adar mu ba. Ai masa bulala ba tare da yin kasa a guya ba. The obsession of his prodigal son causes the royal king to resign. What is the outcome of the commotions? Find out in Gimbiya Hauwa. Ni dan masarauta ne Hauwa, gidan mu akwai alfarma. Bacci idan nayi ba mai tashi na wako da alama. Sannan akwai bayi a gidan mu da su suke min hidima. Hauwa wayan muka yi auren mu da ke zaki ji dadi. Ba mai tashin ka a barci ko an kira wa sallah. Auren ka zan yi na dama domin ba ka sallar jam'i. Hauwa wayar makaranta ta ce je gaba kai nasara ba. Ni dan siyasa ne mai ci yanzu ina kaunar ki. Hauwa wayin kika yarda da ni to za ki sha mamaki. Ke har gida na daban na gina dan ke kadai na yi guzuri. Ma'ana gidanki daban ne ni ba zan hada ki da mata na ba. Wato akwai bambanci to a gare ka ba adalci. A gare su ka yi butulci ni wannan ba zan jura ba. Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa. Styling Alhassan Kwalli, Rabi'u Kadawa, Lawan Ji Taura, Adamu Mai Gaskiya, Lawan Ahmad, Adamu Hassan Nagudu, Nasir Alnas, Isa Ferus Khan, Ladidi Fage, Hauwa Waraka, and Fatih Barroji return in as Gimbiya Hauwa. Gimbiya Hauwa, Gimbiya Hauwa. Daga kai har waziri da an rasa wanda zai buɗi baki ya faɗi abin da yake damun mai martaba. Kwana uku bawan Allah ne yana kwance. Mai martaba yana da buƙatar kadaici. Kai dala saurara mu da Allah. Saurara. Kar ka mai da mu ƙananan mutane mana. Gimbiya Hauwa, Gimbiya. Producer Kamal Dan Senegal and directed by Nuruddin Dankurna. Mulki yana ɗorewa ne kawai da adalci. Kuma Allah baya barin azzalumin shugaba. Wani ne zalunci daga cikin irin hukuncin da kai? Gimbiya Hauwa, coming your way soon.